kwakiya ne. Gaskiya ne, Allah ka yi mu dai ba mun ci banza ba. Abba, ai ni ba ka jin ba ka ji. Assalamu alaikum. Ya gidan maka mako wani. Malam da ya kaka gidanmu kuma haka, har da ku a gida. To, abin ma ya zama da ka'ida ne ake mini a gidan. Ina da ka'ida na mai a gidan ba zan zo ba. Wai me shi a cikin gidan nan? Gani? Wai wan matan nan. Sai da Allah yana magana. Ka daina magana ba na so ina kallon ka saboda kai baka cike kullun shege ba kamar magana da suka iskancin barki. Mu kuma to muna da gado ko ba haka ba? Gado muke da gado a gidan nan, kai kana da gado a ciki. Yadda Yadda aboki na yake da gado, kai to wallahi ni ma ina da shi. In ya ci ni ma sai na ci. saurara ku ji. Da garo naku a nan gidan mu ne da ikon gidan nan. Saboda haka na ga ma kai Mai gado yake. yayi kan Kaga malam. Fita daga gidan nan. Na rantse da Allah in baka fita daga gidan nan baran ka zai baci. wala ka bude ido. Ni ka san waye abba baka ji? In ba ko abba shebu ne. Fita daga nan. Kai Fita daga nan nace. ba wala ka bude ido. Wai ba za ka tabbali? To bari ka je ga muku. Bari ga muku kankat kafin bar gidan nan. Bude kuɗi ku kyau kuɗi. Ko shi alhaji da yake mai gidan nan ya san wane ne ni. Kuma na ba gan ba ku wasiya in yazo ku tambaye shi wane ne ni zai ga muku wane a gidan nan. To ayi wani Ba zan yi wajen ba. lissafin ka sai na rusa shi a cikin awa 9. A yi waje ne ko sai mun zo mun fita da kai ne? Kai kuma ka bari kai ka din kana kamar sallah liman kai shi tukuna ka bari ya magana da su zo mai duniya. Da gan ka an ga wani dan abun nan. Wannan ka san me za a yi masa. Shi da su za a yi masa. Shi yasa kake burge ni wallahi. Wallahi shi yasa kake burge ni. Wallahi da shi za mu haɗa shi. Ayyo Allah. Wallahi da shi za mu haɗa shi. Gidan 'yan tara gidan cakwakiya ne. Gidan 'yan tara gidan 'yan kwalisa ne. Ba ki ga wannan abokina bane ba za ki kai da shi ba? Na yi ne. Ke? To ni haka wallahi wannan gaisuwa take in dai haka zaki min wallahi ba zan karbe ta ba. Gara ma ki rike a barki. Anita. Ajiya lafiya na raki wani abin nan. da ka samu ta gaishe ka sai ke gaishe su kai ka ji bari ga maka mara mutunci tantiri kudin yata sai ka bata kudin ta sai ka biya ta kudin ta mara mutunci Ajiya. Kudin nan fa bari in gaya miki na gaya mata cewa halin canjin nan da ake ciki ne kuɗi ma baya fitowa kashi. Kuma na yi mata transfer ta shigo ni ya fitar min daga account saboda haka ni fa nan ba za ta ci ni ba. Ajiya a kyale ni fa kar a kai ni makwara. kaga da ka tara la saurara kar ka dora wani canji tun ka ci bashin shekara guda ke da cin bashin Ba fa bashi bane ba ta bude miki lamarin ba. ƙarya kake bashi sai ka biya ta kudin ta annabi Harkar iskancin ta ne Hajiya. kada ka tara ka tawa ka isa ba wallahi kai da kadan kai kadan wallahi wanda ifi kama yayi kadan uwar ta ka ba tai kadan ba kai mara mutunci Ba za a faɗi gaskiya ba ba iskancin ta ne ta samo kuɗi ba. kai ga kiyaye ni ita ce in baka da mutunci wannan yaron wallahi baka da kunya Ba za a faɗi gaskiya ba ka kai mu shiru da ka ta mara kunya mara mutunci ai sha kai ga da kai Ai magana ta gaskiya ce. amma maka sha to zaka iya wannan abun ba ka kiyaye wallahi sai ka biya ka kudin ta mugu sai ka biya ka kudin ta ka zaka yi mun wallahi Ajiya ina da gadon yarinyar nan kuma na cin in na ga dama na cinye kuɗi na cinye. Ba yadda aka iya da kai da aka ko ji mu samu. shiru ko kama kamari Mama duke nuna hannu ta ga miki kafa da ke wallahi tallahi. shi ne ka daga ba kamar ba kai da mu. ya shiru ko doce ka wannan kwada ba kamari mara mutunci bige ka wallahi kai Hajiya za ki raba zumunci ka ne? fito sai ka rike shi wallahi Ni fa wallahi ba dan wallahi darajar baba da nake gani da mama ba wallahi wannan matar sai na mata rashin mutunci. Ka cire ka cinta. Ka ce da take. Ka taki. ka kuma Za a yi rashin mutunci. ka sai maka nake rike Ka kuma yin darajar bakin ki na rantsi da Allah sai na sa baki. sai da bari ka kiyaye ni ka kiyaye wallahi mara mutunci mara kunya ka Wallahi kiyaye tallahi. ka kiyaye daga wata nuna mutane muna aya ta A to bai mara mutunci mara kunya Hajiya ni fa irin
wallahi kudi sai ka biya ba inda zan kudi sai ka biya ba zan biya ba. Hajiya ko wanda abu ba kai wata ba kai ya miki da babata tana ne kin san abun nan ba zai yi ba. Na rantsa da Allah wallahi tallahi. kaga yaro idan kage ku fita Yaya to ka kira su ta dafa na. Kila nake mata. Kuma jin bakin ki sai na mai. Sai na mai ki wallahi tallahi. Me haka? Ya za ku mai mun da gida filin yaki? wanda ya ba sai tarbiya marasa tarbiya an sha baba Baba. Kai da girman ki saboda Allah ke irin wannan? Ka san in dai ana faɗa dai ka san ni ne da gaske. haba da gida ka san duk wanda fara yaban kansa ka san ko shi ne tantini mara Shi ya sani yayi ni na baba na. kai baka san irin musu ba na sai da Allah wani tsarin yara da kan cire su a cikin gidan nan wallahi ba sai su rashin mutunci Ai bai kamata irin wannan. ya ga dora musu gindi ina ji na gani Ba magana ɗaura gindi bane gaba kun hana da bacci. A cikin gidana ba zan yi bacci da rana ba, ba zan yi bacci da daddare ba, ba zan yi bacci da asuba ba. Kullum sai dai masifa da bala'i. Hajiya da Allah ki saurara mana baba. Ka je ka kwanta ka huta kar ta kashi karasa. Bacci wannan da rana daban, na dare daban. Ai hakuri ba. Na kawai. Ba za a tsara ba. a dole ku faɗa haka marasa mutunci zo mu tafi rabu da su mu je marasa mutunci zo mu tafi Kayan ki dai gaba ɗaya marasa masu mutunci babu ne. sai ka biya kuɗi banza. Wallahi mun ci banza. Na rantsa da Allah wannan yarinya fa zan yi maganin. Ta fare na mu fa na rantsa da Allah. Kuma saboda daurin gindin da take samu. Akwai da dil din nan da aka ajiye gaskiya kamata mu ballo shi. Wai yi wannan da Kuɗi mana. me da su. Mu je mu fasa. Ai labari ya ce Wallahi ya mu je ce. mu fasa shi tun da Gidan 'yan tara gidan cakwakiya ne. Gidan Ina a dakka. Kaka? Wallahi kai ka da suwa aka mana a Kaduna shine take. Ya ba ku tafi tare ba. To ai ni baba ka san ni bana zuwa gidan rasu. Kawai da aka yi rasuwan shine sai mata kawai ta tafi ta je ta kawai ta gaishe su. Kai ba ka zuwa gidan rasuwa? Dare gidan shagali ke. Eh, Gaskiya ne. Ba da maka je. Kadi beri. Daga ina kike? A'a zauna kadi beri. A'a ba damuwa zauna. Akwai magana da za dai mu shiga ciki ba. A'a ba damuwa. Zauna mana. Ai ni nace ki zauna. Ko ba kadi beri. Kiran nan bake jin na kai wasa ki ba. Ai duk da kina kawar yata akwai sirrin da bai kamata na yi faɗa a gaban yata. Ai baba sai na ga kamar duk ɗaya ne. A'a ba damuwa. Akwai damuwa. To me yake ba ni? Kina ji ko? Inda nake so. Akwai abin da zai iya yi mata wa kuke yata ta ciki da ba. This house ina a nan ba. Kina ji ko? Zuwa can an jima haka wajen magariba. Ina so ki je wannan kisa house din nawa kisa ko. To baba me zai hana mu yi magana sai na je har can? A ba damuwa. Ke din hannuna ce ai. Shi yasa na dace nake ta magana tun nan da zu kuna tare da ita ina so mu samu gefe mai magana amma ita kuma ta kawo ci. Ke hannuna ce shi yasa na rikici da na gaike. Ina so ke samu nan nawa. Komai zan kware miki ta abin da na zuwa magariba duk inda kike yi wannan gem ya sa wasu Ba matsala mu in shiga ciki. gidan 'yan tara gidan cakwakiya Baba. ne. Shi ka ce kana kira. Gidan wato abba tara gidan 'yan kwali. abin da yasa na kira ka ina so in faɗa maka cewa duk cikin 'ya'yana gaba ɗaya kaf Gidan 'yan tara ba wanda na yarda da shi na aminta da shi ɗora shi kan harkokin dukiya ta irin Wannan gaskiya ne. shi yasa duk abin da zan yi kaga nake kiranka ka zo mu yi wannan abin tare da kai ba mago Yanzu ba wani kake so ai. abin da nake so kuma nake bukata ai ka san gidan haya na Wai baba kana da wasu gidan. ƙwarai kuwa Kana nufin bayan wai wannan gidajen na bayan kasuwa naka ne. a bakin kasuwa nan wannan dai gidan haya gidaje na ne ba na wani bane
duk cikin yayana ba wanda na gaya in ba kai. Kai. Ba da Allah ya ta hadda na malam ma. Na malamin nan ne. Malam Sani gidana yake kuma ba shi da kirki. Waccan shekarar bai biya ni kuɗin haya ba. Wannan shekarar bai bani ba to ƙaryarsa ta ƙare wannan shekarar sai ya haɗa kuɗin shekara 2. Shi yasa zan tura ka. Shekara 2 kenan. In bai bani kuɗi ba waje road. Sai baba. Allah dai ya biya. Kaje ka dawo. Haba nawa, kai baka da labarin Alhaji Musa na gidan yan taran nan ya dawo ɗazu? A haba. Yaushe ya dawo? Ɗazun nan ya dawo nan? Yau din nan ya dawo. Kamata mu je mu samu Wallahi mu je mu ba shi labarin ya. Wa alaikum assalam. Ina wuni? Lafiya ka musu. Yau Alhaji baka da mu. Yau barka da lafiya. Na ganka da wani babuwar fuska. Wallahi Alhaji dama abin da yake tafa da mu wannan bawan Allah to daga cikin iyalanka ne sai ga guda daya to shine nace kawai ya zo mu ji. Haka ne Iyalai na? Ma'ana ƴaƴanka ba? Yawwa gara da ka gyara maganar ka. Haka ne baba. Daman kuma da kuɗi a hannunsa wallahi. Daman bayanin da ya kamata da maka to ya riga ya gabatar da abin da yake tafa da mu kenan. Kuma kana ganin cewa zai iya? Alhaji ai mai kuɗi ne shi ma kuma da kuɗi a hannunsa shi isa na ce ba za a yi haka ba to zuwa za ka yi raka ku gonsa. Ka san ni fa ƴaƴana ka'idata ba na ɗaukar ƴata mace kenan. In ɗauki ƴata ba talaka ba na ba ma talaka ƴata. Sai mai kuɗi wanda da wani abin duniya a hannunsa. Gaskiya. Kuna zan ɗauki ɗiyata mace in bashi domin kar ƴata ta je ta sha wahala. Haka yake. Wannan ɗaya daga cikin ƙa'idoji na rayuwata. Ba na ba wa talaka ƴata. Ba damuwa Alhaji. Ina ba wa ƴata mai kuɗi ne wanda zai rike ta da hannun dama suturarta abincin da za ta ci. Da duk abubuwan da za ta yi na al'amuran rayuwa. Ba wai sai an tsaya kara-kara da kama-kama na ba gaira ba dalili. Wannan shine ka'ida ta san kuma ya gaya maka kafin kuma. In dai wannan ka'ida ne ai ba damuwa. Yawwa. In dai wannan ka'ida ne ba damuwa. Yanzu kashi kake zuwa a baka ko transfer. Me zan yi transfer? Ai ba abin da zan yi transfer. Ai wannan wahala ne. Abin da ake ciki yanzu shine ka ɗauki cash ka bani. Ba damuwa. Insha Allah ba zai gagara ba zan kawo. Nagode. To ka ji ka'idoji. Sai ka je ni zan karaso. Okay to shikenan nagode. Alhaji. Sallama ta ne kuma. Sallama me kuma? Ya zan kawo maka abun arziki Alhaji kace sallama ta kuma ba. Sallama me dan Allah? Me yasa kake da wutar kai kana da wutar ciki wallahi tallahi. To ci ne fa yana zai yiwo maka fa. Zai turo ma kuɗi fa za ka ji Alhaji. Cewa ne cash ba turo min kuɗi zai ba. Cash na ce ba ne. In kuma ya turo min cash din nan ka san dole zan kira ka a waya. In dauki abin da zan baka ba. To nawa za ka ba? To ciniki zamu sai mun yi ciniki da kai ka zo ka sana a gaba kana cewa wani nawa zan baka kamar muna cinikin wani bijimin sa ko muna cinikin rago nawa za ka ban ƴata ce fa zan bashi fa wannan dai na ga maka kai ka kuma kai daidai kuma ka dau hanya amma ka fara sanin halina amma baka san shi ba gaba zan kira ka a waya ka Gidan ƴan tara gidan cakwakiya ne. Gidan ƴan tara gidan ƴan kwalisa ne. Gidan ka Wajen ka muka. ina jin to Mun zo ne domin ka bada kuɗin haya na mahaifina wanda kake ka dade da kai. Shekara 2 kenan muna bunka ana aiko mu ka bada kuɗin haya ba. Saboda haka shine baba ya turo mu karɓi kuɗin hayar mu. In kuma ba za ka iya biya ba muna nan da yaran mu a waje za mu iya tattaro su tara ma jama'a wannan mu ba matsalan mu bane. kudin haya ne sai an to min daga iya haka to ai sai a bari yanzu To idan kana so
mu ce yaran su ƙara so su fito maka da kayanka. kuna fa zuwa fa muna yin abin da ni ma fa ina muku rage. To yanzu da kake mana sauki aikin nan kyauta kake mana biyan ka fa muke mu kuma wannan haƙƙin mu muka zo karɓa na shekara 2. Za ka ba mu ne ko kuma mu tattaro ma jama'a shine me. To ai haka Kwarai da gaske idan dai har kai mana tantama za a yi ma haka. to yanzu ku je zan zo. Shikenan za mu ɗaga ma ƙafa amma da sharaɗi. Sharaɗin kuwa shine aikin da yarinyar nan dole ne ka yi mata kuma a cikin satin nan za mu kawo ta ta gaya ma matsalar ta kai mata. Ka yadda? Zai. Za ka yi mana aikin yarinyar nan successful. Komai zai tafi daidai yadda muke so. Za ka yi mana in ka yadda mu za mu iya tafiya mu. Zai. Zo mu waje. Mutane kawai ɗan abu kaɗan sai a zo kowa ya takura kowa. Kawai kowa da irin kawai kalar kidan da yake ji ba ga canjin kuɗi ba ga wahala ba da sauransu. Gidan 'yan tara gidan cakwakiya ne. Gidan 'yan tara gidan 'yan kwalisa ne. Gidan ka gidan ku gidan 'yan tara ne.